An gurfanar da mawaƙi Naira Marley a gaban kuliya. Jama'a barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a sashen rahotanni wanda ke kawo muku labarai a ko da yaushe. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan channel, kar ka manta da danna subscribe da kuma ƙararrawa, wanda yin hakan ba zai ɗauke ka wani lokaci mai tsawo ba, kuma a kyauta ake yin sa. Da fatan za a danna mana subscribe. Mun gode. Ga kanin labaran kamar haka. An gurfanar da fitaccen mawaƙin nan wato Naira Marley tare da manajarsa. Hakan ya faru ne sakamakon kulle ko kuma in ce bujirewa da suka yi ga gwamnatin tarayya a lokacin farkon annobar cutar COVID-19. Kakakin rundunar hukumar 'yan sanda ta jihar Lagos ya bayyana cewa ana zargin mutane biyun ne da laifin yi wa matakan da aka sa na yakar annobar COVID-19 kunnen kashi. Bala Elkana ya fitar da jawabin ne a madadin hukumar 'yan sanda, ya ce an gurfanar da su ne a kotun manyan laifuffuka na musamman da ke Oshodi. Waɗanda ake zargin sun tsinci kansu ne a kotu da misalin karfe 3:30 na ranar 12 ga watan Yunin shekara ta 2020. Ana zargin mawaƙin ne da barin garinsa na aihuwa wato Lagos zuwa garin Abuja, ya kuma dawo a wannan rana ta hanyar jirgin sama. Tafiyar da tauraron mawaƙin ya yi a wannan lokaci da ake fama da annobar cutar coronavirus san ba ta da wani mahimmanci. Asali ma ya halarci wani biki ne da aka gayyace shi zuwa garin Abuja. Ba wannan ne karo na farko da mawaƙin yake shiga hannun hukuma ba. Ya tabbata cewa Naira Marley yana daga cikin mutanen da suka halarci bikin Funke Akindele da ta shirya a wannan lokaci. A ƙarshe, Naira Marley da manajansa sun amsa laifuffukan da ake tuhumar su, sun kuma biya taron Naira 100,000. Da haka muka zo ƙarshen wannan rahoto. Don samun labarai da ɗumi-ɗuminsa, kar ka manta da danna subscribe da kuma ƙararrawa gami da yin liking. Mun gode.